madam wandi waradan Allah in Allah ya sa mun ka ci mai to komai yake ya hali ko ba haka ba haka ban gani ba sai ban ku koma ha ha يا
yanzu dai gona kai ne ta yako shi zai ban wata ba a dan su kaga burki na kaga burki na in za ka tsaya kaga ni sini burki na rince da Allah in ba duk da kun karike ni ba sai na burki ce mutan nan ka jiya da na shijo ka da bule haru na rince da Allah na shagiya na shura u sana shi na samu ni haki sana hada shine mun ga ya shire ya ba shine abin da mun dubi ga guda kai da suru Allah kiyaye amin amin Allah sai lahiya ku dai kai kuna kiyaye waya na to abla mu ya shi kuma kiyaye kuma da halin kamla Allah sai lahiya dan Allah dan ba shi lokaci ya kai.